Waƙata ta farko ita ce sako ga mutan Najeriya, ita ce waƙar da na fara yi. Gaskiya a hali yanzu bani da iyali, sai dai akwai masoyiya, muna fatan auren zai zo nan kusa insha Allah ba da dadewa ba. Nakan samar da karin waƙa idan na buƙaci yin waƙar, zan zauna da nutsu na yi shiru. So zan ji kari na zuwa min ɗaya bayan ɗaya, sai riga ɗaukan wayata ta salula kenan handset, ina recording, daga baya sai in tsaya in tantance in zaba. A halin yanzu gaskiya ba zan iya ce maka ga adadin yawan waƙoƙi na ba, saboda mun yi waƙoƙi zan ce wasu na rayuwa, wasu kuma na bukukuwa ne da dama, da yake yawanci a wancan lokacin na fi waƙan biki. Eto sha'awar yin fim ya danganta yadda hali ya bada, zuwa gaba za mu ga mai rayuwa zai bada. Idan ya bada damar za mu yi to za mu yi, in kuma bai bada damar yi ba to falillah alhamdu, haka Allah ya tsara mana rayuwa. Na'am.